Shin wai da gaske ne Bello Turji ya ƙwace motar sojojin Najeriya? Wani labari dai mai kama da almara, ta wani fannin kuma mai kama da wasan kwaikwayo ya tayar da hankalin mutane musamman 'yan Najeriya, inda aka ga gawurtacce kuma shahararren ɗan ta'adda na jihar Zamfara wato Bello Turji da jama'arsa suna ta shewa suna murna suna jin daɗi cewa wai sun ƙwace motocin yaƙi na sojojin Najeriya. والجهاد بإذن الله تعالى. الله أكبر. أنا بلو والجهاد الله أدرتامو داغوتان نيجيريا من كايسو. Bayan su Bello Turji sun wallafa wannan bidiyo domin su tabbatar da duniya cewa tabbas sun ƙwace motar yaƙi ta sojojin Najeriya. Sai kuma suka je suka bankawa motar wuta suka ƙone ta ƙurmus domin su nuna cewa sun fi ƙarfin sojan Najeriya ba kuma yadda za a yi da su, ba wanda ya sai taka musu birki ko kuma ya hana su abin da suke yi. To amma kuma mun samu wasu 'yan hujjoji da suke nuna cewa wannan motar da su Bello Turji suka nuna cewa wai sun ƙwace ta daga hannun sojojin Najeriya, wannan magana ce kawai irin ta wasan kwaikwayo, wato magana ce mara tushe bare makama. Wanda a gaban wannan labarin za ku ji hujjojin. To amma kafin nan, a karan farko fitaccen lauya mai zaman kansa wato barista Bula Mabukarti ya fashe da kuka a lokacin da yake bada labarin wani tsantsan rashin imani da su Bello Turji suka yi a cikin daji. Bari kuma ku ji wannan magana daga bakin barista Bula Mabukarti, inda za ku ƙara fahimtar halin da Najeriya take ciki. Manyan motocin sojoji guda biyu da yake da awar ya kama suna kokarin konawa, suna cewa a kawo hetur, shi kuma yana ihu yana cewa gashi nan shine Muhammadu Bello Turji yana arewa ta gabas, yana arewa ta yamma, shi ya kama sojojin nan kuma sojojin Najeriya su shirya yana nan tahowa kansu. Wannan abin tada hankali ne, amma ba wannan ya fi tada mu hankali ba barista. Akwai wani bidiyo kuma da aka nuno shanu iya ganin ka duka an yayyanke su, yankan mugunta an kashe su gaba daya. Mutanen ƙauyen sun dawo garin suna bi suna cewa wannan saniyar wane ce, wannan ta wane ce, kaga wata wane har ta kumbura. Irin ka yi ta noma, ka yi ta kiwo, ka yi ta ƙoƙari, ka shekara 7 kila kana tara kuɗin ka sai saniya, kana ta harkin ta yanzu ita saniyar kana ɗan noma da ita barista, kana tara kuɗin wai su zama biyu. Irin wannan ne suka faɗo garin, ba cin naman za su yi ba, yayyanka shanun suka yi, wasu suka kakkashe, ba abin da suka yi da su, suka zubar suka kuce, ba kora su suka yi suka tafi da su ba, ba yanka suka yi su ci ba, kawai su lalata. Barista ba wannan zai tada ma hankali ba, sai bidiyo na 3 wanda aka nuno gawar mutane iya ganin ka, dukkansu in ka gansu gashi sun mutu amma kuma ana bin su, ana ƙara musu, kowa ana ƙara masa bullet ɗaya a kai, wani a ciki sun fa mutu gashi nan ba sa motsi, wani ma kila ya daɗe da mutuwa amma an bi su ana ƙara musu bullet. Kuma ni dai a wannan abun nan din, a wannan bidiyon da suka saka, na ga gawa ta fi 50. Ga su nan dukansu an zo an zuba su a wani gulbe, nan a zo a haska mutum 5 ko 7 ko 10 kimani, a yi gaba sai ga waɗansu 15, a yi gaba sai ga wasu. Barista ba wannan ya tada min hankali ba, bidiyon ƙarshe shi ya fi tada min hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da ƙyalle, yana zaune a kan tebur, sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa, ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba, kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Yayi masa yanka ko dabba, ni barista ban taba ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya
ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makokoro ya daina Allahu akbar rai ya fita, ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi ya daga haka sannan ya zo ya daura masa a cikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan annabi ba ai wa dan adam haka ba. Lokacin jahiliya abinda ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba ai ba. Dan adam wannan kai wanda ka danne zaka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar kuma ka yanka shi? Wani addini ne ya koya maka wannan? A mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani, a mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo ba da dan rashin mutunci wanda fa yanka shi ba rufe fuskar sa ba? Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba, wanda suke kona motar sojoji ba rufe fuskansu suka yi ba, da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Kamar da yadda kuka gani a wannan fashin baki wanda barista Bulama Bukarti yayi tare da barista Abba Hikima, tunda suke yin wannan shirin Bulama Bukarti bai taɓa yin kuka ba sai a wannan karan. Shi Abba Hikima ma gaba ɗaya ya ma rasa abin da zai ce a cikin shirin saboda munin lalacewar halin da ake ciki a Najeriya da kuma irin lalacewar tsaro a arewacin Najeriya, abin ya wuce lissafi. Wanda a yanzu kusan idan kowa a duniya yana kan 'yan siyasar Najeriya, musamman tun daga lokacin da Dan Bello ya fara fito da wasu sirrika na irin baƙin zaluncin da shugabannin suke yi. To amma dangane da waɗancan motocin yaƙi na sojojin Najeriya da su Bello Turji suka ce sun ƙwace, Malam ya gano wani abu a ƙarƙashin wannan magana wanda tabbas abin da ya gano abin dubawa ne, abin kuma la'akari ne. Ga dai abin da Malam ɗin ya gano kamar yadda ya bayyana da bakinsa. Ni a iya fahimta ta masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya suka sayi motoci suka musu fentin motar soja, shikenan suka je suka ba su Bello Turji kuma aka faɗa musu yadda za su yi lokacin da aka ba su motar su yi kamar sun kwace ne hannun sojoji. Shi yasa na ce muku comedy. Saboda haka ni ɗaya daga cikin abin da ke yawa kwakwalwata shine ban gamsu cewa wannan motar ta so a hannun sojoji su Bello suka kwace ta ba. Kurin abin da na gamsu da shi waɗanda ke ɗaure musu gindi shine sun yi wannan abin ne saboda kurin a gane su Bello Turji na da ƙarfi gashi ma sun kwace mota hannun sojoji. Fahimta ta farko kenan. Fahimta ta biyu kuma, idan har motar soja ce su Bello Turji suka iya kwacewa daga hannun sojoji, to ina da tambaya, sojojin da suke cikin wannan motar suna ina? Shin direba ne kawai a ciki sai wanda ke nuna masa hanya a gefe, ko ko a'a akwai tarin sojoji da suka taho tare da motar suka taho don yakan su Turji? Idan wannan motocin guda biyu da ke hannun su Bello akwai tarin sojoji waɗanda suka taho tare da wannan motar, to suna ina sojojin? Duka guduwa suka yi? Wai guduwa suka yi yadda ake gudu a filin ƙwallon ƙafa da suka ga su Bello Turji kurin shikenan sai suka ranta a takare su sojojin kawai suka gudu? Haka akai? Idan haka akai to ƙarya ne, ba yaƙi aka zo ba. In dai da su Bello Turji suka zo suka ga waɗannan, inda gaske ne kenan sojojin Najeriya ne suka shiga da motocin nan gurin don yaƙar su Bello, da suka ga su Bello suka gudu suka ban motar, to ƙarya ne, dama ba yaƙin aka je ba. Wani zai tambaye ni me aka je yi? Shine abin da mutane suke zargi, an je ne ƙara musu makaman yaƙi.